Jamhuriyar Nijar tana so ta sayo manyan injina biyu na samar da wutar lantarki daga makamashin nukiliya waɗanda za su iya samar da tashar wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 2000 ga ƙasar. Ƙasar za ta yi hakan ne da haɗin gwiwar kamfanin nukiliya na ƙasar Rasha mai suna Rosatom, kamar yadda ministan ma'adanai na Nijar Usman Abarshi ya bayyana a ranar Alhamis. Sannan Abarshi ya ce Nijar tana ƙoƙarin yin wani ƙarin haɗin gwiwa da Rasha ta yadda kasar za ta rika haƙar ma'adanan uranium da take da shi. Ministan ya bayyana haka ne yayin wani taro kan makamashin nukiliya a birnin Moscow, inda ya buƙaci Rasha da Nijar da su haɗa gwiwa wajen samar da ma'adanin uranium. Shugaban kamfanin Rosatom ya bayyana cewa wannan babban abu ne da suke maraba da shi. Nijar tana cikin ƙasashen Afirka da Rasha take ɗasawa da su ta fanni daban-daban, ciki har da fannin tsaro. Kamar yadda World Nuclear Association ta bayyana cewa Niger ce ƙasa ta 8 da ta fi arzikin uranium a duniya a shekarar 2024. Abarshi ya ce Niger za ta baiwa hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA damar sanya ido kan tashoshin nukiliya da ake shirin ginawa a ƙasar. Ministan ma'adanan Niger ɗin ya ce ƙasarsa tana da babban buri wanda hakan yana da amfani sosai a gare su. Ya ce shirin yana da muhimmanci sosai ga gaba ɗaya nahiyar Afirka. Afirka ta Kudu ita ce kaɗai ƙasar Afirka da take da tashar nukiliyar lantarki wacce take aiki. Ko da yake ƙasar Masar tana gina injinan samar da lantarki daga makamashin nukiliya. Sai dai akwai ƙasashen Afirka da dama da suka nuna sha'awar gina tashar wutan nukiliya, ciki har da Ghana da Algeria da Ethiopia da Kenya da Morocco da Nigeria da Rwanda da kuma Sudan. Rasha da Ethiopia sun riga sun kulla yarjejeniyar gina tashar wutar lantarki ta nukiliya a ƙasar Ethiopia, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar Rasha ya bayyana.